إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. amma shi sai da ce mai kafi ji mun tsoro sai nuna harshen sa ce wannan to da ka ba a kansa ta tsaya ba dukkaninmu annabi alaihi salam abin da fi ji mana tsoro shine wannan. Annabi alaihi ya dau hannunsa mai albarka ya dora akan harshen sa mai albarka sai ce haza wannan. Duk abin da ka sani in mutum bai kiyaye harshen ba inda zai shi ba istiqamar da za ta tsaya muddin harshen mutum ba tsaye yake akan shari'a ba. Yanzu nan zai furta kalmar da zai rusa masa ibada shekara 100 kuma ya bari ruwa a rairayi a gaya mun ka bari ruwa a kan rairayi an da aka ribi wani abu babu to harshe haka yake da haɗari ya fi zaki illa akan me shi. yanzu nan mutum ya ja bakinsa ya shiru a wata harkar sai ta huta ya kuma furta kalma sai ta huta saboda ka furta kalma sai ka yi ta bisa ka'ida istiqama rufe bakinka sai kai bisa ka'ida. Akwai guraren da in kai ja bakinka kai shiru to almundana kai laifi ne mutum ya zama beban shedani to shedan sai zuga mutum ya ce karkai magana ana to yana kin yin magana sai fada fushin Allah sai kuma ya sa shi ce ne kaza yana fada sai fada fushin Allah saboda ka shi ma yana cikin istiqama shi yasa da ce mai kafi ji mun tsoro sai nuna harshen sa da ce wannan saboda ka ba a kansa ta tsaya ba dukkaninmu annabi alaihi salam abin da fi ji mana tsoro shine wannan. Shi yasa lokacin da Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu yace dullani ala amalin yudkhilni aljannata wa yubaiduni anin nar nuna min aikin da zai shigar da ni aljanna ya nesanta ni gaburan wuta. Annabi alaihi salam ce ka tambayi abu mai girma amma yana da sauki ga wanda Allah ya sauƙaƙawa to sai ɗora shi akan kalmar shahada sannan tsaye da sallah yi masa maganar azumi yi maganar zakka da sadaka da ƙiyamar laili da kuma jihadi duk da ya gama gaya masa wannan kaf in an yi su za a shiga aljanna sai ya ce to yanzu ba zan gaya maka abinda dukkaninsu raga masu take hannunsa ba. Dukkanin wannan in ka sani da jihadi da sallah da azumi da zakka da ƙiyamar laili da sadaka da duk wa'yansu abubuwa na alkhairi suna hannun abu ɗaya tak shine harshe. sai ya ce da shi kuffa alaika haza ka iya da wannan. In ba a iya da shi ba abin da za a riski Allah da shi lafiya. kuffa alaika haza sai ce inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi yanzu mu kama mu za a yi da abin da muke furci da shi. sai annabi alaihi salam ya ce sakilatka ummuka kai Mu'azu ka ban mamaki shine ma'anar sakilatka ummuka ka ban mamaki kamar ya kai. sai ce babu abin da zai sa mutum ya dake a wuta da ka kamar ne mai fadawa ruwa yake hau kan gada yiwu dake abin da zai sa mutum ya dake a wuta illa hasaidu alsinatim sai girbe-girben harshe shi ke sa ai dake a cikin wuta. sai mutum ya tafiya shekara 70 kafin ya tadda daban wuta mala'iku su sa kura siyo zabarinsa kamar guga sannan kai shi da za a kai shi. Allah ya kiyaye.